danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar da za ta fito domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da muke ɗorawa a wannan gidan talabijin na Masoya TV. Mun gode da kai ku aje langa-langa ya saba yanka, ku kina da kyawu ki daɗa da wanka. ‘Yan mata ku jan ajinku waza ya tsinka, kullum tambaya aka mini ne na yi wa mata ne. Daga sun ji ɗan kiɗana sai rawa, daga sun ji ɗan kiɗana sai rawa, da sun ji ɗan kiɗana sai rawa, daga sun ji ɗan kiɗana sai rawa. Daɗi na da marka-marka akwai ruwa, daraja martaba ta hula tulluwa. Mata na rike ku tamkar ɗan uwa, kowace ta rayu tamkar tsuntsuwa. Wannan